shugaban kasa ka yau za mu dace baba yari madan baiwa. A baya muna ganin wahalar sa ta mulki babu karya ba. Ahmad Sirri Mabakura mai aikin da bai yi sa'a ba. Dodo da mahassadan kai wallahi ba za mu wasar ba. Ni Mabakura kun maiwa ka dawo kawai je gwarzo ba zan da nake barke ka san mu kawai ba abin da ya saura. Mai faɗa da cikawa baban ya nema ka fi so ɗan karya na baba Buhari maganin ƴan sulhu suna sayin zariya. To baba ya rima halin ka ake tsaye bansa ba karya. Gaba dai mu je wanke Allah yana a bayan ka. Ni Mabakura kun maiwa ka dawo kawai je gwarzo ba zan da nake barke ka san mu kawai ba abin da ya saura. Hadarin ka da hanzo mai gari ya laɓe tun babu ƴan kallo. So baba ya rima sun buga sun kyale wallahi sai kallo. Jam'iyyar APC ta mutunci ce wasu ko su sha kwalo. To baba ya rima kai ne ka zanto yau fitilan mu dan baiwa. Ni Mabakura kun maiwa ka dawo kawai je gwarzo ba zan da nake barke ka san mu kawai ba abin da ya saura. Kai wannan zamfara kai aiki in maka jinjina gwarzo a wajen aiki ba dare ba rana ka sanya kwaso. Ranar zabe muna bayan ka wancan za ya sha kwaso. Yarima muke so tun ba za mu ji wanda suke da kita ba. Ni Mabakura kun maiwa ka dawo kawai je gwarzo ba zan da nake barke ka san mu kawai ba abin da ya saura. Aikin da ka saba shi za ka ɗora baba Yarima dan baiwa. Asibitoci ka makarantu ka sabga da gaggawa. Ga tsaro cikin al'umma baka kyale kowa ba. Baba Yarima mu dai muna nan ba za mu yi kowa ba. Ni Mabakura kun maiwa ka dawo kawai je gwarzo ba zan da nake barke ka san mu kawai ba abin da ya saura. Da muryatan matasan Najeriya ta Yarima Bakura shugaban tafiya na ƙasa Umar Haruna dan Musa. A dole na jinjina maka alkhairi na ya zo gunka. Zafi sarki na je mu je gaba dai kawai faɗin Musa. Uban tafiyan mu kai kayi alkhairi na ka yi daidai. Sanato Bala Adamu ma ba za ya rike da wasa ba. Aminu Yarima ne mu sani mu wallahi ba zai bi kowa ba. Na jinta da murtala dole ne in saka ba zan yi wasa ba. Dan malikin Yarima ilai maka jinjina gwani gwarzo. Alhaji Amadu ka zama fitina ba za ka buya ba. Hassan na gidan Yarima alkhairin Allah ya zo gunka. Audu magaji ba alfaksati da sun gaishe ka. Na Yarima zaki yace a yi don tafiyar akwai riba. Yarima daki Yarima zaure Yarima kowa na kan Yarima daki Yarima zaure Yarima kowa na kan ka ja mu je gwanin mu Yarima kowa na kan Yarima daki Yarima zaure Yarima kowa na kan Yarima kayan gwamna kai mana aikin kirki Yarima daki Yarima zaure Yarima kowa na kan idan kayo shugaban kasa za a sha mamaki. Yarima daki Yarima zaure Yarima kowa na kan dukan mahasadan kayo sun zamo maka taki. Yarima daki Yarima zaure Yarima kowa na kan Yarima mai talakawa Yarima mai masu kuɗi. Yarima daki Yarima zaure Yarima kowa na kan Yarima mai ƴan sanda Yarima mai sojoji. Yarima daki Yarima zaure Yarima kowa na kan Yarima mai makarantu Yarima mai likitoci. Yarima daki Yarima zaure Yarima kowa na kan Yarima mai matasa Yarima mai tsofaffi. Yarima daki Yarima zaure Yarima kowa na kan Yarima zakin fama Yarima gwarzon yaki. Yarima daki Yarima zaure Yarima kowa na kan Yarima kowa na ka Yarima mu ma na ka. Yarima daki Yarima zaure Yarima kowa na kan Rahama mai waka ce a ce da ni yau